shi da kan babban hanya yake kuma daidai Zainab Bushan ka shigo Zainab Bushan imamu wasu da yake gidajen an gashi ga yabin ne masha Allah ga public toilet ya sha tiles ga saman gidan an masa buta mai kyau nan falon ne za mu shiga bismillah nan falon gidan mun shiga falo can ya sha wani fenti mai zaiba masha Allah samansa kuma suspended ne falon gida masha Allah an daki ne babban daki ne babba nan ma idan ka taho gashi daki ne babban daki nan kuma toilet ne na ɗakin gashi masha Allah toilet ɗin ɗakin nan kuma ventilation ne gari guda ga aka yi shi amma idan ka taho kitchen ne kitchen ne babban kitchen gashi nan ya sha tiles tun daga sama har ƙasansa kitchen babban kitchen ya sha tiles ko ina nan a cikin ventilation in ka yi cikin ɗin sai ka ɗan shigo ventilation nan da shi ne falon wannan gida ƙayataccen falo ne mai kyau an yi masa aiki mai kyau gidan shi kuma suna da babbar hanya akan babbar hanya gidajen suke amma ba musulun layin Zainab Bushan